أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bayan haka barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mu mai albarka a tasha ta Faska TV, wanda cikin ikon Allah muke kokarin fara gabatar muku da sababbin shirye-shiryen mu akan abubuwan da suka shafi magungunan kuma waɗanda suka shafi namu na addinin musulunci, wanda yau cikin ikon Allah za mu fara magana ne akan abin da ya shafi ciwo na sanyi. Ciwon sanyi hakika wani ciwo ne wanda yake da matukar wahalar magani, sannan daukarsa ana daukarsa cikin sauki ba tare da wasu matsaloli ba, ba tare da an samu wasu abubuwa waɗanda suke hana daukarsa cikin sauki ba. Ciwon sanyi wani ciwo ne wanda yake kama jiki ko ya kama jijiyoyi ko kuma ainihin su kansu gaɓoɓin jiki su samu nakasa ko rauni ta sashin aikace-aikacen da suke gabatarwa. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi bayani akan abubuwan da suke kawo ciwon sanyi ɗin, ko kuma mu ce alamomi na sanyi, kafin mu zo kan gabata abubuwan da suke kawo shi kanshi ciwon sanyi. Akwai alamomi daban-daban da za ka gane ciwon sanyi, ko kana ɗauke da ciwon sanyi, ko kina ɗauke da shi ciwon sanyi ɗin. Alamomin, saboda sauƙin fuskanta da fahimta, mun raba alamomin zuwa gida biyu. Akwai alama ta farko, wato alamar sanyi ga ɗa namiji. Akwai alama kuma ta biyu, ita ce alamar sanyi ga ƴa mace, wanda kowane ɓangare yana ɗauke da irin nashi alamomin. Duk da yake akwai guraren da suka yi tarayya, amma kowane ɓangare yana ɗauke da irin nashi alamomi. Saboda haka, cikin ikon Allah za mu fara faɗo matsaloli ko alamomin ciwon sanyi ga ɗa namiji. Alama ta farko shi ne, ɗa namiji yana iya gane cewa yana da ciwon sanyi idan har an samu yana samun wasu matsaloli kamar waɗanda za mu lissafo yanzu. Alamar farko, kamar yadda na faɗa, ita ce ƙanƙancewar mazakuta. Ɗa namiji zai ga ainihin mazakutan shi yana ƙanƙancewa, yana nokewa, yana komawa kamar na ƙaramin yaro. Wannan yake nuna cewar mutum yana ɗauke da ainihin shi ciwon sanyi. Sannan akwai alama ta biyu. Alama ta biyu shi ne fitar jini ko ainihin farin ruwa daga gaban ɗa namiji a lokacin da yake fitsari ko bayan ya gama fitsari. Wannan ma alama ce ta ciwon sanyi. Sannan akwai alama ta gaba, ita ce alama ta uku, shi ne ƙaiƙayin matsi-matsi. Shi ma alama ce da take gwada wa ɗa namiji cewa yana ɗauke da shi kanshi ciwon sanyi. Idan yana samun ainihin ƙaiƙayi a matsi-matsin shi, to wannan ma alama ce babba ta ciwon sanyi. Akwai alama ta huɗu, ita ce tsinkewar maniyyi. Idan ɗa namiji maniyyinsa ya zama ya tsinke, shi ma wannan alama ce mai girma da take nuna cewa yana ɗauke da shi ciwon sanyi. Akwai alama ta biyar. Alamar ta biyar ita ce tsinkewar maniyyi. An gane, wato bayan tsinkewar maniyyi, abinda nake nufi ina nufin ainihin ƙarancin maniyyi ɗin, shi ma alama ce ta ciwon sanyi. Akwai waɗanda za ka samu suna da ainihin ƙarancin maniyyi a tare da su, wannan shi ma alama ne na ciwon sanyi. Akwai na shida, shi ne saurin inzali, bi ma'ana saurin kawowa a lokacin da ake gudanar da jima'i. Sai a samu ɗa namiji baya ɗaukan dogon lokaci, dandanan sai ya yi inzali, bi ma'ana ya fitar da maniyyi. Wannan ma alama ce na ciwon sanyi.
sai alama ta bakwai wanda da yawa daga cikin mazaje sukan sami irin wannan matsaloli waɗanda har suke kawo rigingimu da tashin hankali tsakaninsu da abokan zamansu waɗanda su ne mata. Alamar ita ce rashin sha'awa na mu'amalan aure. Za a samu idan sanyi kana ɗauke da ciwon sanyi kwata-kwata ba ka tare da wata alama ta sha'awan jima'i, wanda shi ma wannan wata matsala ne babba a ɓangaren shi ciwon sanyi, wanda duk wanda ke jin irin wannan matsaloli yana gwada cewan yana da shi ciwon sanyi ɗin. An fahimta? Sannan akwai alama ta gaba, shi ne ƙaiƙayin idanu, shi ma alama ne na mutum yana ɗauke da ciwon sanyi. Idan mutum yana samun ƙaiƙayi a idonsa, idonsa yana yawan yi masa ƙaiƙayi, alama ce na ciwon sanyi. Sannan akwai alama ta gaba, shi ne ciwon gaɓoɓi. Za a samu mutum gaɓoɓinsa suna masa ciwo, yana jin zafi a cikin ƙashinsa ko gaɓoɓin jikinsa, wannan ma alama ne na mutum yana ɗauke da ainihin ciwon sanyi. Sannan akwai alama ta gaba, shi ne ciwon jijiyoyi. Mutum zai ringa jin jijiyoyinsa suna ciwo, suna zafi, wannan ma alama ce hamshakiya wanda take gwada wa mutum cewa yana ɗauke da shi ciwon sanyi. Akwai alama wanda ita ce alama ta 11, shi ne ƙuraje a kan gaban mutum, wanda shi ma ganin ƙuraje a kan al'auren mutum yana gwada masa cewa yana ɗauke da ciwon sanyi. Sannan alama ta 12, shi ne ƙaiƙayin jiki. Ana samun mutum ya ji jikinsa yana ƙaiƙayi, duk yanda yake kawai zai ringa jin ƙaiƙayi a jikinsa ta ko'ina, wannan alama ce ita ma da take nuna cewa mutum yana ɗauke da ciwon sanyi. Bayan wannan alamar, ana samu da ka ji wannan ƙaiƙayin kana sosawa, wanda shi ne zai kai mu alama ta 13, kana sosawa kuma sai ƙuraje su ringa fita a jikinka, wasu ƙananun ƙuraje waɗanda suke da ƙaiƙayi, waɗannan ma idan kana sosawa sakamakon wancan sosawa sai ka ga wannan ƙurajen sun ainihin fito, shi ma fitowan ƙurajen alama ne na ciwon sanyi. Sannan sai alama ainihin ta 14, shi ne jin zafi lokacin fitan fitsari. Idan mutum ya zo yin fitsari zai ringa ji yana ainihin jin zafi, ko kuma a ƙarshen fitsarinsa zai ringa jin zafi sosai, to wannan shi ma alama ne wanda mutum yake ɗauke da ciwon sanyi. Mutum yana jin wannan alaman ne idan yana da ainihin ciwon sanyi, zai ringa jin zafi ɗin a cikin al'auransa ko a gabansa lokacin da yake fitsari. Sannan alama ta 15, shi ne yawan yin fitsari ɗin. Mutum ya ringa yawan fitsari a saɓanin yadda aka saba bisa ɗabi'a ko al'ada. A ga misali, mutum yana iya yin fitsari sau 4 ko sau 5 a rana, a samu yana yi sau 10 ko sau 7 ko sama da haka. Wannan kun ga alama ce da take gwada cewa lafiyanka a bincike ta, akwai ciwon sanyi a tare da kai, wanda shi ne yake haifar da matsala na ainihin yawan fitsari ɗin. Sannan sai alama ta 16, alama ce wanda ita ma idan mutum yana yawan samun kansa a cikin wannan hali, shi ma yana gwada cewa yana da ciwon sanyi. Alama shi ne yawan ciwon kai, a samu kanka yana yawan ciwo ba tare da wani dalili ba, wanda ciwon kan ko da ka sha magani zaka ji ciwon baya ainihin raguwa, ko kuma ba a waraka daga shi ciwon, wannan ma alama ce na ciwon sanyi. Sai alama ta 17, ita ce kumburin jiki. Idan mutum yana samun kumburi a jikinsa, yana samun kumburi, jikinsa yana kumbura, yana tashi, yana ɗagawa, to wannan ma alama ne na ciwon sanyi. Saboda haka waɗannan su ne wasu kaɗan daga cikin alamomi da ake gane mutum namiji yana da sanyi, wanda idan bai yi taka tsantsan ba, bai bi ƙa'idojin da suka kamata ba, ta hanyar yin amfani da magunguna waɗanda suka dace, za a samu ya samu naƙasu a rayuwanshi sakamakon wannan ciwo
ciwo wanda yake da wuyan magani, wanda yake da wahalarwa, za a samu ya nakasa rayuwar shi ta kowane ɓangare. Misali abin da nake nufi shine, za a samu idan ta ciwon gaɓoɓi ne, za a samu wata ran mutum ba fata ba a ce ya kasa tashi, ko ya kasa tafiya, ko ya kasa yin wani aiki wanda cikar mutuncinsa da cikar ƙimarsa da cikarsa shine a samu yana aikata wannan aikin, sai a samu sakamakon ciwon sanyi ya kasa, ko kuma ta wajen aure a samu yana da nakasu, shi ba cikakken namiji bane, ko kuma ta sashin idanu a samu idansa ya samu matsala sakamakon sanyi. Saboda haka a nan nake tunanin za mu taƙaita insha Allahu ta'ala, sanda muka sake dawowa za mu kawo muku alamomin sanyi ga ya mace. Bukatar mu da fatan mu shine ku kasance tare da wannan gidan TV mai albarka na Faska TV. Insha Allahu za ku ji alamomin sanyi a haduwar mu ta gaba ta bangaren sashen mata. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.